Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maza da mata da ke cikin wannan gida muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana da lafiya a daidai wannan lokaci. Allah ya sa haka amin. To yau ga mu ɗauki da wani babban sirri na ƙahariya, ma'ana karɓan abu daga hannun mutum ko da ransa bai so ba, lokacin da zai baka ma bai ma sani ba, domin hankalinsa ba a jikinka, in Allah da inda ka buga wannan sirri. To mutane da yawa suna mana irin wannan ɗan tambayoyi na wannan sirrin, to kuma shi ne muka ga ya dace a ce mu fitar muku da shi mu ba kun Allah ya yarda, domin irin wannan sirrika suna da amfani sosai wajen mutum ko da karɓan bashi ne, ko karɓan bashi ko karɓan wata ko sa hannu na kwangila ko wasu abubuwa. Wannan sirrin zai maka amfani wajen nan, domin Allah ya da inda har ka yi shi, in Allah da lokacin da inda buƙatar ta biya, lokacin da mutum zai ma amma ba ma hankalinsa zai ba saboda wannan addu'ar ta ce karfin sa, in Allah ya yarda. To domin zai maka amfani sosai wajen waɗannan abubuwan da na zayyano ma. To shi wannan dai sirri da ake yin sa shine kamar yadda ka ga gashi nan na rubuta maka shi, ko na rubuta miki, ko kuma na rubuta muku. To haka za ka rubuta shi a ƙasa, za ka zana shi. Yawan ka zana shi sai ka sa sunan wanda kake so ya maka wannan, ya maka ko baka bashin, ko karɓi kuɗin, ko ya sa maka hannu na kwangila da sauransu dai. Yawwa, to sai ka ɗauko garwashin wuta jawur sai ka jefa a nan. Da zarar ka jefa wannan gaushi, to sai ka idan ma tun kafin ka fara ka yi alwala, sai ka zo ka zuna ka yi mafutahul amalu. Yawa, bayan ka yi mafutahul amalu sai ka fara wurdin. To amma akwai abu da yawa wanda mutane da yawa masu tasarifi wanda muke bayarwa suke yi baya tashi, ko kuma masu wasu abubuwa daban na sirrikan mu, ko kuma wani sirri daban ma. To gaskiya matsalar da ake samu shine, in dai kana son aikin ka ya zama cewa ko da yaushe idan ka aiki ya dinga tashi, dole sai ka yi wa kanka sai ka ladabtar da kanka daga waɗannan abubuwa. Na farko sai ka ladabtar da kanka daga cin abin da ya fito daga mai rai, ko kwai, nono, naman kaji, ko ma irin nama ne, da kuma naman kifi haka. To dole gaskiya sai ka kaurace wa kanka na dan wani lokaci da cin waɗannan abubuwan. Kuma sannan sai ka dage da istighfari da kaurace wasu abubuwa, kalle da abubuwan da bai kamata ba dai, da kai mai hankali ne, ka san abin da ya dace, ka san abin da bai dace ba, da salati a annabi. Ka ladabtar da kanka da waɗannan abubuwan da su hailala, to shine fa za ka samu kusanci da Allah, da har idan ka bugi abu zai tashi. Amma wallahi in dai baka yi wa kanka waɗannan abubuwan ba, to zan iya cewa akwai matsala, domin gaskiya za a yi ta buga abubuwa ne a ta ganin shiru, domin ta yiwu wannan ɗan matsaloli, ko kuma ya zama to cewa akwai sammu a kanka, ko an jefe ka, ko akwai baki, ko wani maita haka, ko aljini yana jikinka. To wannan ma yana hana sirri tashi gaskiya. Yawwa, shi yasa nace zan fayyace muku, domin mutane da yawa su yi wa kansu kiyamul laili na mutum ya tabbatar da cewa lafiya lau yake, kuma sannan yana wannan abubuwan. To in Allah ya yarda za ka zama to mai mustajaba, Allah zai taimake ka. To Allah ya mana jagora sosai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, domin kusanci da ku ne na wannan gida ya sa dole zan muku cikakken bayani akan abin da ya shafi tasarifi da kuma mustajaba. Allah ya bar zumunci. Na gode.